ke baki niyyar sayan zani a lokacin ba, kina da zannuwa, kina da wadatarsu, an ɗaibe ki an sanya ki cikin wani rudu, baki taimaki mai gida ba, kin fada cikin shiriri ta. Allah ka gafarta mana. Na 28, shawirihi fi ma yakhussuki, ki rinka shawartar sahata cikin abin da ya shafe ki. Mai gida yana so ya ga duk abin da ya shafi matarsa kamin ta sai ta shawarce shi. Da za ki ɗinka zani da kuɗinki, kin ɗaura kina wa mai gida kwalliya da shi, ran nan sai kika shirya za ki kyauta da zanin kamin ki faɗa mashi, mai gida wannan zanin ina so zan ba wance, ci aiko kin kyauta, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai ya ji daɗi a ransa, ba shi ya sai zanin ba, ke kika saya da kuɗinki, amma za ki kyauta da shi, kin shawarce shi. Mata kun gane wannan? Kar ku yi da ku yi wani abu ba tare da shawarar mai gidanku ba. Wannan yana sa mace miji ya kaunace ta, ya so ta. Na'am. Na 29, hafizi ala rashaqatiki wa launiki. Yayin da miji zai aure ki, kika ga ya ce yana son ki, to yadda ya ganki nan haka yake son ki. Kun gane karatu? Miji yayin da ya ganki ya ce yana son ki, ai bai ce yana son ki ba sai da kika yi mashi ko? To yadda kika ganki nan ya ce yana son ki, to haka yake so ya rinka ganin ki. Yi kokari ki kin ci gaba da zama haka. Ba ku gane karatun ba. Na'am, tana yi wa ke siriri ya ce haka baki da jiki, sai mijinki ya ganki yana son ki, sai ya auro ki. To abin da ya sa ya aure ki, wannan rashaka da kike da ita ya gani yake so. To in kin zo gidan miji rinka lura da abincinki, karki ta ɗiba shinkafa da dankalin turawa kamin ai watanni kin yi shirgegiya sai da yana son ki. Kun gane karatu? Yayin da ya ganki ya bulbul, sai ya auro ki, to haka yake son ki. In kin zo lura da kanki yadda zaki ci gaba da zama haka. Kar ya auro ki ce ai yanzu yayin da ake yi mace ta zama siririya, bari in sha silimin, kawai ki je ki samu wani shayi na silimin ki ta sha ki bushe. To shi kuma da haka yake son kin samu matsala ko baki samu matsala ba? In kuma a bushe auro ki, to yadda kike ya busa sannan haka yake so. Ke ce baki san da wannan ba. To kishi yake wata kosasshiya ce, sai ki ce to za a rena mun hankali, bari in sha ka fashe. Sai ki sha ki fashe, kika zama rimbi ɗaya, to nan kin samu matsala. Kun gane wannan? Idan miji ya auro ki, kar ki ce sai kin yi bleaching kin canja kalar ki. Kullum mace ana so ta zama tana alfahari da launinta. Kar ki ɗauka fari shi ake cewa kyau. Ana iya samun mace fara mummuna, ana iya samun baka kyakkyawa, ana iya samun wankan tarwada kyakkyawa, ko wankan karfasa, ko wankan kwado, ko wankan kurungu, ko na kalar fata jikinki yadda Allah ya yi ki, abinda ake so ƙara inganta ta. Kada ki damu da kice sai kin yi bleaching ɗinta kin koma fara. To ko kin koma fara, in tafiya ta yi tafiya, tana yiwa talauci ya shigo, ba za ki iya sayan mayin ba. Yana faruwa ko ba faruwa? Ko tsufa ya shigo, ƙarshe sai kin fara canja, sai ki zama tukala, sai ya zama fuska ki fanta, kafafunki coca cola. An samu matsala ko ba samu matsala ba? To kiyaye wannan yana daga abin da ke sa miji ya ƙara ƙaunar matarsa. An gane wannan? Na'am. Na 30. Ƙa'ida ta nawa? Ta 30. Izharin nadama watlibi minhu al-afwa idza sadara minki qada'un aw jarahati mashairahu. Wannan very very important. Mata ku saurare shi da kyau. Lallashin mai gida da bashi haƙuri in an masa laifi. Lallashin mai gida da me? Da bashi haƙuri. Bahaushe ya yi wata magana, ko magana kama a ƙur'ani ya ganta, ya ce matar na tuba ba ta rasa bijin aure. Matar na tuba, akwai mata masu faɗin rai da girman kan tsiya. Wai ita in ta ɓata wa miji rai, wai ta ce masa ya haƙuri, wai ita tana gaggazawa ne. Saboda haka in magana zai daina mata ya daina. Saboda haka miji ya ta fushinsa har ya gaji da fushin, dole ya dawo ya sassauto a ci gaba da tafiya. Wannan matar miji ba zai taɓa santa ba, zai taɓa ƙaunarta ba. Abinda miji yake so, mace in ta masa laifi ta zo ta same shi, ta bashi haƙuri, ta nuna masa nadamarta da ɓacin ransa. Mai gida ka yi haƙuri, duk sanda na ɓata maka rai nakan ji ba daɗi, yadda kake ƙoƙarin kyautata mun, kake nuna mun soyayya da ƙauna, kake sa ni dariya, kake sa ni fara'a, duk abin da nace ka mun kake wahala saboda ni, a ce na maka laifi na ɓata maka rai, wallahi mai gida har na ji na tsani kaina,
don Allah ka yafe mu. Sai ce ba komi. Shikenan kuma abin ya fita daga zuciyarsa har abada. Wannan haƙurin da kika bashi sai ya ji yana son ki fiye da kamin ki masa laifi. Ko Allah in ka masa laifi ka tuba ka nemi gafara a wajensa, Allah yakan ƙaunace ka ƙauna fiye da ƙaunar da yake maka kamin ka masa laifi. Masani ba ko kun gane wannan? Saboda haka duk lokacin da kika fusatar da mai gida ko kika masa laifi, samu lokaci ki lallashe shi, ki kambama abun, ki girmama shi, ki nuna cewa lalle kin aikata abin da ba daidai ba, ki lallashe shi, ki nemi afuwarsa, ki bashi haƙuri. Wannan zai sa ya ƙaunace ki. In zaki iya ma haɗa da zubar da hawaye. Wannan hawayen da zaki zubar kar ki ɗauka a ƙasa yake zuba, akan zuciyarsa yake ɗiga. Duk taurinta sai ya narka shi, ya koma zuciyar ta yi laushi, yadda kuma zai dawo a duniya babu wacce yake so, babu wacce yake kauna kamar ki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wayannan sifofi guda 30 duk matar da ta same su sai ta mallaki miji, da kan, da ƙafafun, da hannuwan, da cikin, da duk sai ta mallaka gaba daya. Sai ya zama ko ita ko rijiya, sai ya ji a duniya bai iya rayuwa ba tare da ita ba. Kuma duk abin da take so ya mata matukar bai saba wa shari'a ba, in dan adam zai iya a duniya sai ya mata. Allah ta'ala ya samu dace. Da wannan nake addu'a Allah ya kara wa rayuwarku albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya da mazajenku. Wacce mijinta ya fandare Allah ka gyara mata shi, wanda ke cikin wani hali na saban Allah, Allah ka shirye mata da shi. Wacce bata da ɗa Allah ka bata, wacce ke da ciki Allah ka sauke ta lafiya, wacce ke cikin halin damuwa Allah ka yaye damuwar, wacce ke cikin rashin lafiya Allah ka bata lafiya, wacce mijin ke cikin talauci ana kokowa da masara, yau a kada masara gobe ta kada shi jibi a yi zubar gade, Allah ka bashi ikon kada masara. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya rufa muku asiri duniya da lahira. Duk wacce ita kadai ce a wajen mijinta, ina roƙon Allah ya buɗa masa ƙofofin arziki, a cikin satin nan ya mata amarya guda uku su zama su hudu. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. To alhamdulillah, na fahimci dai wannan addu'a ta ƙarshe masu ce mata amin 'yan kaɗan ne. To kuma duk daga cikin tambayoyin da kuka rubuto da yawa rabinsu akan addu'a ne, kuma ikon Allah duk abin da kuka rubuta kuna neman addu'a akai malayan ambace shi a ƙarshe, sai dai ta ƙarshen nan ne kaɗai ban ga wata ta rubuto tana nema ba. Allah ya mana muwafaka. A lokaci ya yi nisa, ba za mu iya samun damar amsa tambayoyi ba gabaki ɗaya. Sannan kuma waɗansu tambayoyin a cikin karatun malam na yau da wanda ya jiya duka malam ya amsa, ki nemi kasa ɗin sai ki ji. Sannan kuma akwai waɗanda rubutunsu bai yi kyau ba, sannan kuma akwai wasu tambayoyin waɗanda ba za mu iya karanta su a nan ba. Abu na farko malam, akwai ɗan agajinmu malam Kabiru, organizer secretary na state, ya aiko ya ji zuwan kana roƙon addu'a, shekarar shi guda da yin haɗari yana kwance baya da lafiya. Bayan haka akwai wasu mata da suka zo daga Zaria musamman. Yawa wannan ɗan matashi malam ya kawo maka kyauta ne musamman, tun kafin a fara karatu ya ce zai gabatar gare ka, shi ne kawo. Sannan akwai wasu mata malam da suka zo daga Zaria musamman saboda wannan tambaya suka kawo. Ta ce ina da lalura ta kumburin ciki, kuma ina yawan samun yawaitar fitar iska, kuma mai gidanta ya biya mata umra, to tana zulumi yadda za ta yi wajen batun sallah da kuma dawafi da sa'ayi da za ta yi, da yawan caccanza alwala, shin ya za ta yi? Sannan kuma ta ce sa safa farilla ne a wajen sallah, in baka sa ba ko tafin kafar ka ya fito sallar ta yi ko kuma ya abu yake? To assalamu alaikum wa rahmatullah. Ita wannan larura ta zama ciwo, idan an ce sai ta kiyaye alwalar sai dai ta daina sallah. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Shawarar da malamai suka bata duk sallar da za ta yi alwala. Ina fata an fahimci wannan. Ko ta ji wani abu na warwarewa alwalar kawai ta ci gaba da sallar ta har ta gama. In dawafi ta je ma ta ci gaba da dawafin ta har ta gama, in Allah ya yarda Allah ya karba. Sai maganar sa safa a wajen sallah. Abin da aka yarda mace ta bari a wajen sallah shine fuska da tafukan hannaye. Fuska da me? Da tafukan hannaye. Saboda haka idan rigar da ta saka ko zanin da ta daura ya sauka ƙasa yadda kafafunta ba sa fitowa, ko ba ta sa safa ba sallar ta yi.
amma idan ya zama na ko in ta yi sujada ko na abu mai kama da haka yakan zama kafafunta sun fito, to abin da ya fi dacewa a gare ta ta sanya safa saboda samun cikakkiyar suturar musulunci. na'am.